sangaya. Na bude taska dole ne in taka in rawa a gabanka don ka bana shakka. Ai za ka yi murmushi na rike ka a raina bana wariya. Juyo in yi murna don kan ka tona na rike ka amana fuska ta nuna. Dandalin nan kowa ya sani ni ce matar ka sangaya. Dole ne in tashi saka duk na kwashe dindimi na lashe komai na rushe na hanci lallai babu wanda nake so sai dai kai daya. Dan da shishan yaro kai nake sauraro da fahimta dauro zan je in roro a gidan kai kawo ni zubai na tina dauka na yuriya. Yan matan duniya kun sana a hanya ni na jin kunya yaya zan karya dole ne in juyo duk wata na kalla sai na dariya. Sai wani wani sai dan wani kaka dan wane ne kwariya tabi kwariya in taho a kushi kun san bata moriya. Bada ma shashanci rabu mai adalci shi ya kagi talauci har yayo mawadaci. Yaya zan koma guri guda ina gyama har da kushiya. To ku saurare ni don ba ku bayani matsayin ku gare ni sai kun yabe ni burina a ce da ni duk in aure ku da ɗaya. Kalle ni da kyawu da sha mai kyawu sutura mai kyawu yar baba da kawu yar dangi ce ta ko'ina mu muke yin mulki gaba daya. Magana zan farta shawara mai tsafta in ka je ka huta a gida ka kwanta sai dai nazari gaba da ya karke mai son ka rayuwa. Wace ce fari ko in zaɓi ta fari shi ne alkhairi lamarin jafari shi yake yin komai dukan hukunci Allah shi ne zai iya. To ni ce fari Ali ce fari to tsaya a bisari lamarin jafari na bar wa sarkin nan wanda ya yi ni ya yi ko gaba daya.